ai kuma bura uban nan kai ya sa ai dan ne kasha Allah ne ko da Allah baba kai dai na din kai kuna gari gari ya tuta ba kai ne ba ya ku kuna wani kai duk wanda ya yi mun karfin da Allah ya bani zan hada da shi da karfin da Allah ya ban da karfin talauci zan hada in ba sai dama mutun kiya ba kafurin Allah nake waran kwatsa kai waye ne kai waye ne su waye ne a gane ni na gani kun daure ni wani uba ka hota nan turun kwa kai ya kana zaro bu ido ne kai da karfance kana mun wani zazzaro idanu yan kwamiti sai kawo mu suke kai wannan jango na da wani to ya da kaibe ne mu zuwa darewa ba ka dai yaushe ka shigo garin namu ne wannan lokacin da an samu ku doka mana mu ba a sa mana doka ba mun shigo mun ga an samu ku doka mu a can kudu lokacin da an samu mana doka wallahi sai da muka yi zaga-zaga me zanga-zanga ba ka san shi ba wanda ana yi cikin gariya ta hankali ba waye ba ne kace min zanga-zanga pogotes kai ba dai mulkin APC ba zaka ce wannan ba wannan mulki ne ba to wani mulki ne kadiya ne bari ka jin faɗa maka alkhairin da ake mana anan kaga mun nan arewa shinkafa ana duk bayan wata uku ana sayar da 3,000 kuma ana ba mu ita kyauta manja nan da kake ganin jarka ɗaya nake so a 5,000 sannan kuma man fetur ina da mashin ina je lita naira 50 ne ga titin na an mana sannan ka zo kana zagin mana ƙarya yasa ba ni yanzu wallahi na ga sinsiya ta mana alkhairi mu ai wallahi a kudu idan mun ga sinsiya yanda ka san mun ga saka ne wallahi sinsiya ta mana wannan kai waya akai ne kai yawa mu shabce wannan dan arewa wannan dalla ne zo ne ga zagin mana wannan ne mu shabce waje zagi na kan shi ne wani masu ya zagi shabce dan dara ne me gida wai na zaka je ni wallahi da dan shiga cikin nan gurin ne zan dan yi ba haya sai ka ba kada ba haya sai ka ba haya sai ka ba haya sai ka ba haya kada ba haya sai ka ba haya ba haya nan je ba sai ka bani haya kai zan je ba haya zaka rike ni alquran sai ka bani haya ku je kai ba wai a ce wai tsoho ka cika kaza ai duk bana yadda da maganar mutane wasu ce wai nayi kaza mai gida wai ya ba shiru cike mu kace zaka cike gudu kuma naji shiru ne abin ya gagara ke dai ki bari kawai ke ba ma kya kishi na lura da ke uwar gidana ba kya kishi na gaskiya mai gida ne kishi da dai ai na riga na yi yanzu ga mai kishin ka nan amarya ita ce mai kishi da ne nake kishi yanzu ni kishi ne a suwa okay kina nufin ita za a ƙara wa kishi ya ce amarya yanzu kishi to ma je ma ƙarasa maganar dai a gida kawai yaro kana tsuba kana duniya wallahi kana tsuba kana auro da rarru yaro ko me duniya amma ba na ga mata uku ba ka kusa kulle kofa ba to ai ka ga ta karshen nan a wanda daukar da kai ta karshe wallahi ba da kai ta dace ba da mu ta dace ai babu wannan ai ba zubin ka bace babu wannan dibar da kai ta uku ai ta mu shige mu ce baba yaro har mun kai haka wallahi baba wace ga ta nan ba ita bace amure ai baba ita nake so ai ana kana yi wallahi idan kula ba kai ne wai kai wallahi